mai neman ya samu mallaka, mai neman ya ga aikin mallaka take yanke, kana ganin mallaka wasa ne? To na rantse da Allah kar ka sake a aikata maka wannan, domin wallahi sai ka mallaku, ko kai ne gidigam wallahi sai ka mallaku. Ka jarraba wannan ka ga abin mamaki, ka jarraba wannan ka ga abin mamaki. Yadda ake aikata wannan, ana rubuta wannan da kake gani, wa zallalnaha lahum faminha, iya nan ayan Alqur'ani ne, sirrin Alqur'ani ne. Za ka sha mamaki ka aikata wannan sirri. Ka aikata da kanka ko ka samu wani ka sa ya maka ka ga abin mamaki. Amma sharaɗin sirrinmu, ɗaukan sirrinmu shine a yi sharing, a yi salati, a yi liking. Shine sharaɗinmu, ƙa'ida kenan. Kaga kamar yadda ka ga wannan wa zallalnaha lahum faminha, wannan ayan Alqur'ani ne. A rubuta shi a jikin allo. In aka rubuta a jikin allo, ƙafa 100 da guda ɗaya ake rubutawa. Ba shi da wani wahala. Sai ka sa sunanka a saman wannan inda aka buɗe ɗin, sunan wanda kake so a ƙasan nan inda aka buɗe. Sai ka raba rubutun biyu. In an wanke, ka ɗauki rabin ka shanye a take yanke da niyyar kawai mallakar wance. Rabin kuwa idan mace ce kake so ka mallaka, je ka samo zuciyar tinkiya. In ka samo zuciyar tinkiya, ka jefa shi a cikin wannan ruwan rubutun. Ka ba shi kamar minti 30 ko awa ɗaya. Ya sha ya jiƙa sosai. Bayan ya jiƙa sosai sai ka ciro wannan zuciyar tinkiyan. Ka je ka samu kare ka ba shi ya cinye wannan naman. Billahil azim za ka ga abin mamaki. Za ka ga abin mamaki.